ta baby so nake kawai in gana aure ki saboda kawai ni yanzu auren ki fa shine farin ciki na. Za ka iya aure na kai kuma gashi ba yare na ba kuma sannan ba ladan mu ta ba kuma baka da sagu irin na gara irin namu. Ai an gama in dai tsagu ne wannan baki da matsala a kaina ni ma zan je ai mun ai baki da matsala. What? Namu na gara zan aure ka. Ba gama zan je in yi tsagu akwai na fi ruwan zami zan je mun wannan tsagu. To shikenan ka dawo. Sweetie? Sweetie na je na yi tsagu irin naki saboda kin san na son aure ki ne fa. Me zan gani haka? Me zan gani a haka? What? Kayo tsago irin nawa? Mana, ai ina so mu aure ne mu rayu tare mu mutu tare. Mun yi magana da ke in ban yi tsago irin naki ba za ki aure ni. Ni ba zan aure ka ba. Ai kai ne ma garan. What? Ni ma san samu na ne ai ba za a yi min wannan sakun ba. La ilaha illallah.